Shin duk lokacin da za ka aika imel sai ka rubuta suna, matsayi, lambar waya, wani lokaci har ma da karin magana? Kamar ɗalibin da ke rubuta attendance a aji? Ku marmatso in nuna muku yadda za ku daina wannan wahalar kuma ku samu email signature. Email signature shine rubutun da ke bayyana a ƙarshen saƙonninku. Yana iya zama kamar katin kasuwanci na zamani. Maimakon ka ci gaba da rubuta sunanka kamar ɗalibi mai jarabawa, Gmail zai yi maka aikin. Ga yadda za ka yi, ka buɗe Gmail ɗinka, sai ka je wurin alamar settings, sai ka danna shi, ka shiga see all settings. Za ka gangara ƙasa har sai ka ga signature, sai ka danna create new. Za ka sa ma wannan signature ɗin suna. Sai ka danna create. A ta hannun daman wannan sunan da ka sa ma wannan signature ɗin. Za ka rubuta yadda kake son ka gan shi a ƙarshen email ɗinka. Za ka iya rubuta bayananka, suna, matsayi, waya ko website. Idan kana son ya ƙara kyau, za ka iya saka har logo ma da link ɗinka na LinkedIn. Za ka zaɓi inda kake son ya bayyana, a sababbin email ne ko a replies ko kuma duka biyu. Kada ka manta ka danna save changes wanda yake can ƙasa. Ka tabbatar da links ɗin da ka sa suna aiki. Ka yi amfani da fonts iri ɗaya. Kada ya zama kamar kasuwar baje koli. Za kuma ka iya saka signatures daban-daban, ɗaya na aiki, ɗaya kuma na yau da kullum. Shikenan, yanzu kana da email signature. Babu sake rubuta wani suna kullum. Don wannan bidiyon ya ma amfani, ka danna like, subscribe, kuma kana iya rabawa da abokanka ko da abokan aikinka. Fasaha a sauwaƙe tare da Malamar Tech. Na gode.